Najeriya mu ana sai baba Atikun dai. To, shi dai farin wata ne sha kallo, kuma kowa nashi ne har da yan kwallo. Kowa ya ce wutar kara ta kwana, to a tambaye shi ma ya kwana, ashe dai sadauki ba a takala ka faɗa. To ni naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ina ne dan sunna. Na saba kawo muku jawabi kamar haka na Alhaji Atiku Abubakar dubu jiran guda. A yanzu zamu higa cikin bayanin namu kai tsaye. Allah mai saman da ƙasan shine yau cikin duniya, sannan kuma yi Atiku a cikin Najeriya. Mu ɗauki guda ɗaya don shi zai mana gaskiya a cikin Najeriya, wanda 'yan nahiya suke ta faɗin haɗa har da arewa da ma kudun ma, kamar Bayelsa, kamar Lagos, kamar Kano, kamar dai sauran jihohi yadda suke ta kokawa dai akan zaben Atiku a Najeriya a 2023 insha Allahu. Dan Abubakar motsa ƙasa, mai jama'a ne kai, jazuga. Kai za mu bi ko yau ko gobe ko ranar zaɓe muna bayanka, da kurma haɗa da makaho har da mai ji duk na ji suna ta faɗin sai dai fa Atiku a ƙasar mu ta Najeriya. Don a yanzu kai ne babban oga wanda jama'a suke ta faɗi, inuwar giginya ne kai mai shayar da na nesa, ruwa kake sali'ima ashe barkono kake ba a ma shika. A yanzu haka batun da nake ina da mabiya baya sama da mutum 52. A gobe ma insha Allah ban san waɗanne za su shigo ba. Na ji ana ta faɗin da wancan har kai ban cire ba da wancan wai za su dawo PDP. Mu muna maraba da su, mu ba mu ce ba ma son su ba, amma mu muna maraba da su shigo cikin jam'iyyar mu. Jam'iyya ɗaya muke kuma magana ɗaya muke. Atikun dai za mu yi a Najeriya. Don Atiku kawai, mu bi shi kawai. PDP nasara. A yau mun yi ɗamara za mu ɗau mai nasara Alhaji Atiku Abubakar. To, ni naku na yau har kullum Aliyu Adam Yusuf, nickname ina shine dan sunna. Anan zan dan dakata da tattaunawa ta akan mai girma shugaban kasar mu na gobe insha Allah. Allah ne mai iya dorawa, Allah ne mai iya saukiya. Fatan mu dai Allah ka ba mu jam'iyyar mu ta PDP, Allah ka zaba mana shugaba na gari kamar Alhaji Atiku Abubakar dubu jiran guda. Domin sayar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba, duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna nan maɓallin sanarwa.